ka wuce tun kafin ya shiga in dauko wani abu wannan dinka. Eh bina ya kike? Lafiya lau. Ya yau din? Lafiya lau, kwana biyu kaya da ni. Wallahi kwana biyu kin san ina UK. Kwana Nigeria kwana biyu ne. Oke, Allah sarki, to ina tsaraba mu. Ha ba tsaraba ke da na kira ki sanda na dawo na kira ki a waya har text na miki ke biki. Zan biya ta gurin. Kai Yaya? ya akai? Wallahi dama ni nake zuwa wurin ta, to ka san abin da yasa baka gani na je UK. Ka je ina? Babana ya mun visa wallahi na je UK. Ka je CK? UK wallahi. A haka lalle ko ka je UK. Kayan da ko a gwanjo ba za su wuce 1500 ba, da takalmin ka da wuce 700 ba, ga hula ba wuce naira 100 ba, shine daga UK kake mata ƙarya ko to kai maza ka kofa gidan ne ke kuma ko na shiga ki biyo ni a baya ba za ki da wannan dan iskan ba, na gaya maka ka wuce tun kafin ya shiga in dauko wani abu wannan dinka. Eh na'am kai sai kai bayani ai sai ni na gane ka na gane ka ai. Ya shiga daga ciki zamu magana da shi. Ya shiga daga ciki. Kai wurin wani. Ashe dan uwa ne kai. Sai kai bayani ai. Ina wuri? Ina gajiya. Allah sarki. Sai kai bayani ai. Saboda baban mu ya mun magana irin yan iskan da suke zuwa layin nan. Ai ban gane ka bane. Zamu magana da shi. In an yi mangariba ma ka zo. Yauwa ai. A haka za ka soyayya ta karku. Idan ba haka akai ba sai ga ana samun matsala a gidan aure. Ka fa dawo, in ka tabbata ka dawo. Bare shiga mata magana. Yauwa to shikenan.